Wannan shine wasan maharba, kamar yadda na lissafa muku yana ɗaya daga cikin wasannin gargajiya a ƙasar Hausa, wanda da dama wanda za ku ga suna irin wannan wasa walau sun gada daga gidan iyayensu maharba ne ko kuma sun yi haye. Duk wanda yake irin wannan wasa za ku samu asalinsa maharbi ne ko asalin iyayensa maharba ne, ko kuma ya yi haye ya iya sana'an fita farauta da sauran makamantansu. To wannan wasa ne wanda suke yi a fadan sarki, wanda ya nuna idan baka iya buga bindigan ba, baka ma san bindigan ba, ba za ka iya yin wannan wasa ba, ko kuma baka da asirin yin wannan wasa, ba za ka iya wannan wasa ba. Wannan bindiga da suke wasa da ita a ƙasar Hausa ana kiranta bindiga mai toka ko adaka ko buga ka tsere. Duka waɗannan sunaye ne da take da su a ƙasar Hausa, kuma maharba a ƙasar Hausa ko mafarauta su suka fi amfani da irin waɗannan bindigogi. Wannan shine wasa da maciji. Wasa da maciji shi ma al'ada ne na gargajiya a ƙasar Hausa wanda Bahaushe ke yi. Kamar yadda na faɗa muku, dukkan wani wasan gargajiya a ƙasar Hausa baya ƙayatarwa sai da makaɗa, saboda makaɗa su suke kiɗa irin wanda shi mai wasan zai gane ana zaburar da shi, wanda hakan zai ƙayatar da wasan. To kowane wasanni a ƙasar Hausa na gargajiya da irin kiɗan da ake yi idan ana yin wasan. Wasa da maciji wasa ne wanda ake wasa da maciji kamar yadda kuke kallo wannan bawan Allah yana wasa da maciji. Kuma kowane wasa na gargajiya akwai kala na irin magani ko asiri da suke amfani da shi don nuna ma al'umma bajinta lokacin da suke yin wannan wasa, wanda idan baka gada ba ko baka yi haye ka san haka ba, ba ka iya yin wasa da ire-iren waɗannan macizai, saboda kowa ya sani maciji abin tsoro ne, kuma kowa na tsoron shi musamman a nan ƙasa